Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a sabon wannan bidiyo da na ɗora na wannan satin. A bidiyo na yau zan muku bayani ne akan yadda ake dawo da fotuna da suka goge a cikin wayar Android, ko da a ce foton ya kai shekara ɗaya ne. Sai dai fa ku sani, fotunan da ya kasance sun jima sosai ba lallai kawo su gaba ɗaya ba, amma dai kuma yana dawo da fotuna da ya kasance sun goge a wayar Android. Ta yaya za ku yi hakan? Ta yaya za a yi? Sai in kun kalli wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe za ku yanda za a yi haka. Da fari ku yi subscribe a wannan channel ɗin don bidiyo masu zuwa na gaba. Da fari za ku sauka da wannan application mai suna Restore Image, daga nan sai ku buɗe shi a cikin wayarku. Wannan application yana buɗe a cikin wayarku, za ku gan shi ya kawo muku wannan 'yan rubutun nan kamar yadda kuke gani. Abin da za ku yi shi ne akwai close a ƙasa inda aka rubuta close, sai ku taɓa wannan close ɗin. Daga nan zai shigo da wannan pejin inda za ku ga gidajen taɓa guda uku. Za ku ɗauki na farkon ne. Kana taɓa shi na farkon nan za ku ga ya ɗan fara ɗan wayansu ɗan loading. To za ka ɗan tsaya ka ɗan jira. A nan ne zai sace ya kawo duk wayansu hotuna da suka goge a cikin wayarka gaba ɗayansu, ko da a ce ya kai shekara ɗaya ne. Da zaran ka jira shi yana gama wannan 'yan loading ɗin, za ka ga ya kawo ma foldodi da kuma sunayen inda aka goge wannan fotunan nan. Misali, kamar yadda kuke gani wannan fotunan nan, a can sama akwai foto ko kuma in ce akwai folder mai suna DCIM wanda akwai fotuna 105 a ciki wanda ya kasance an goge su ne ta cikin wannan folder. Idan kana so ka dawo za ka taɓa folder. Daga nan za ka ga hotunan da ya kasance sun gogu. Idan kana so ka dawo da wannan hotunan, za ka yi amfani da select ne wajen taɓa su. Misali, za ka taɓa duk hoton da kake so, daga nan sai ka yi restoring. Bari ku gani yadda ake yi. Misali, idan ina son in maida wannan hoton nan da kuke gani na saman nan, sai in taɓa wannan hoton. Daga nan sai in je in taɓa duk wani wanda nake so in maido da shi cikin wayana kamar yadda kuke gani. Daga nan sai in taɓa wannan restore na ƙasan nan da kuke gani inda aka rubuta restore for image, wato na taɓa hotuna guda 4. Yana ɗan loading, za ku ga ya kawo muku wannan hotunan da kuka mayar da shi zuwa cikin wayarku. Sa'annan za ka iya fita ka je ka same su a cikin gallery don ka tabbatar sun zo ko ba su zo ba. Misali, bari mu je mu buɗe ku gani. Muna shiga gallery, akwai folder mai suna restore image. Kana shiga za ka ga hotunan ga sunan gaba ɗaya dawo da su. Wani application ɗin ta yaya za ku yi downloading, ta wani hanya za ku bi ku yi downloading? Bari to mu je kan yadda ake yi. Ta wajen amfani da Google Play Store ana iya downloading na application mai suna Restore Image Super Easy. Za ka je ka buɗe Google Play Store naka ne, daga nan a wajen nema na sama za ka taɓa. Daga nan sai ka rubuta Restore Image, sai ka sa open bracket, daga nan sai ka rubuta super, sai ka yi space ka ɗan sa easy, daga nan sai ka yi close bracket, sai ka yi searching. Za ku ga kawo muku na application ɗin shine a sama shi kaɗai a farko, sai ku install na application ɗin. To da wannan kawo ƙarshen wannan bidiyo na satin nan, sai mu sake haɗa da ku wani sabon bidiyo don sake ɗora nan gaba. Kada ku manta kamar yadda na gaya muku da su, ku yi subscribe a wannan channel ɗin. Na gode, sai mu sake haɗa da ku a sabon bidiyo.